Mala Abba. Oh, Shamsiya? Wallahi yanzu ma daga wurin da dawo. Ya shirye-shirye. Shirye-shirye? Shirye-shiryen wani shiryen kuma? Shirye-shiryen biki. Dama ni na son ganin abin da baki sani. Mun wannan bikin ba fa za a yi shi da ni ba. Abin da man ga miki dama shi ne ni gaskiya tsakanin da Allah ba fa santa nake ba. Yarinyar da ko kwalliya bata iya ba tsakanin da Allah ke kina ga ta iya kwalliya wannan yarinyar? To wallahi ni ba na son ta shi yasa ma yanzu. A'a to me a ciki? Kawai tawo fa. Kawanki. A to me a ciki in kika tsaya kallon kwado ya kafa zai miki. Gaskiya ai haka kuma. Kawata. Soyayyar ki ban bari ba, ki yarda da ni ba zan sauya ra'ayi ba. Kace na can da ake kammala a tare, wasu ba su san su gani da ke min yi aure. Karki ɗau zigar maƙiya suna son mu ware, ba ne hakan dan cin mutuncin ki ne ba. Zuciyata ka yaudaran ka je kana son kawata a yanzu babu masauki a zuciyata komai ka ce ba za na yarda da kai ba. Shiri na shaidani a yau shi ya jani, kuma ɗan adam kin san akwai shi da rauni. Tallafi na so ki mun ki sanya ni tsani, ba za na ƙara abin da na yi baya can ba. Dijani muje soyayyar ki ban bari ba, ki yarda da ni ba zan sauya ra'ayi ba. Ni yanzu na tara saukan ta zuciyata, zan je na samu ganin da zai min nagata. Allah sarki shi ya yi rayuwata, kuma na sani ba za ya manta da ni ba. Allah sarki kai kake ba da sauki, kai ne kaɗai ke ba mutane masauki. Yanayin da na shiga Allah ka bani sauki, ka sanya masoyiya ta dawo ta duba. Soyayyar ki ban bari ba, ki yarda da ni ba zan sauya ra'ayi ba, ki yarda da ni ba zan sauya ra'ayi ba.